mai ba da baiwa ka ta zo da launi-launi. Yau ma a watan Ramadana ne na yi tunani, na furta sakona ya je wa ɗan zamani. Hamisu bire ka ɗora yi hukunci noni, faɗakarwa ce zan yi ƙarin bayani. Wani al'amari nake gani da yaro ɗani, idan azumi ka ba ta yi musani. Watan neman lada ne kar mu sanya tsauni, gina lahirar shi ne zai amfani. Amma wasu da azumi ya zo sun buɗe haja, kayan masarufi za su tsawwala da hujja. A watan da ke so mu zan ba ma ja, an tashi gero mai wada-wadan a canja. Kula da lokacin nan, kula da lokacin nan. Abubakar daɗi na gida ya kira ni, ya ce oga fito don Allah kai tunani. Na je siyan kwai shagon duka babu, wai baba an ɓoye sabida azumi ne yo abin tausayi. Wai azumi ake wa kurman tanadi, mu kula da kanmu lokacin mu al'adunmu, tsaya da kanmu kar mu cuci yan uwanmu. Ya rayuwa za ta yi ba ma tunani, kamata yayi a yau mu gyara duk imani. Na furta gaskiya don haka wajibi ne, wani ya gyara hakan aikin lada ne. Azumi, azumi, azumi ya zo, azumi, azumi, azumi ya zo. Azumi, azumi, watan azumi, watan aikin ibada. Madan Karim.